Eskamal na doko sauti ne, bikin 'yan dangi ne, kowa gashi a zaune, kadara dai zane, haɗin Allah ne. Farko sai na sako da sunan mahalicci, mai yau mai gobe shi kaɗai ne mawadaci, kai ne ka halitti tallaka kai ma'azirci, kai baka da kishiya ta adama kaɗaici, wanda ma zan yi baitika gun ango ne. Ƙara salatu kanka Allah ga ma'aiki, ƙarshen girma da ɗaukaka ɗaha ma'aiki, sa'alai har sahabi Allah sarki, da waliyai sun faɗe shi sun ce faradin ne, lallai faradin ne. Farar aniya a ko'ina ke aka ambato, suna mabaru ka ko'ina ke zan ambato, ƙawata Habiba Maryama sai fa ku fito, ranar wanka kun ga TV sai ya fito, rawar ta ƙawaye ce, ci Salma ake zance, da ɗan karfa a zauce, dan yau ai rana ce, rana ce. Ina Ahmad ne, baban Yusuf Zubairu kana da tagwaye, Sharifa Auta. Wasa bara a kai ki wurin yaye, ina an gwaye ne, an gwaye, ɗauwali na fi usafi an gwaye, in wanka shigar tasu ba wani waye, bikin girma kenan, abokina kenan, yau dai shi kenan, kai aure kenan. Ka samu fara-farin ciki bai yankewa, fatan da nake junan ku yi rikewa, waka ku rufe sirrin ku yi boyewa, sunnar manzo dan Allah ku yi rikewa, ki aure sunna ne, ki aure kai ne, ki aure tayin ne, da ya zo shi kenan, ki aure ni'ima ne, ni'ima ne. Da abba dole ne in gaishe da ku, duk tafiyar ba da yi dole sai da ku, yau fa biki ake yi na ƴaƴayenku, tuwo na maina a yau sun nuna, suna san juna, suna san juna. Gayye na amarya dole ne in gaishe da ku, Muhammadu Sani har Aliyu na gaida ku, taka rawar gani a dole in gaida ku, wanne na amarya har na ango zan gaida ku, sai na gaida ke, Yasmin na gaida ke, Hafsat na gaida ke, na kuma na gaida ke, na gaida ke. Aisha Mustapha a wai suna gaida ku, Yaya Usain har Hakila na gaida ku, Ma'ila har da Adamu ban manta da ku, iyaye da biki a dole kuma in gaida ku, Hauwa na gaida ke, Amina na gaida ke, Bilki na gaida ke, Nana na gaida ke, bikin na masoya ne, masoya. Abokina ina kiran ka dan Allah rike ta, bana da tarairaya har goyo goyata, in ya ce ki sai ki kin ji kanwata, dan sakon na umma ne a yau duk na karanta, abokina kenan, dai aure kenan, saurani kenan, ni da momitawa, rauniya ta kenan, igiya ta kenan, momita. Dakata ina in addu'ata, kun ango har amarya to na takaita, ine nan Eskamal na rero wakata, sannan a gurin ku yanzu nayi nasihata, rike aure da gaske domin sunna ne.